Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau insha Allahu ta'ala zan yi bayani akan ɓangaren matsaltsalu da suka shafi mata, watan rashin sha'awa, rashin ni'ima da sauransu. Wani lokacin abin da yake faruwa shi ne akwai matsala na sanyin mara, yana iya ɗauke ni'ima. Wani lokacin kuma akwai matsaloli wanda suka shafi ruhi. Wani lokacin kuma a'a, ba wata doguwar matsala ba ce, ƙaranci ne na abinci, kayayyakin marmari da sauransu. To ala ayyi halin dai, dangane da samun ƙarin ni'ima, ana neman fure na marke da fure na tumfafiya, sai a tafasa su kamar shayi, a sa mazarƙwaila a matsayin zuma, a matsayin kai siga ko zuma, a riƙa sha yana taimakawa sosai wajen ni'ima. Sannan wanda rashin isasshen abinci ne ko kayayyakin marmari, to ya kamata su koma ga samun isasshen abinci ko kayayyakin marmari, insha Allahu ta'ala za su dace.